mutunci in kana da naira kokari ya ka fada ta zauna amma in baka da naira mahaukacin kare ya bi yanzu zamanin nan namu kun ga dan azumi baba dan bashi da naira in nayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa dan maulana ko a ce masa ya sha daga amma in kana da naira sai ka karkace hularka kamar da rarrabe ku yi duba sai ya karkace hularsa ya dinga zuba maku ƙarya saboda kai kuɗi a gurinsa in jama'a ta gurin sai ka ji dukka suna daidai ne wannan maganar daidai ne ai kuma mun gani a hadisi mutan zamani idan sun ganka da naira in kai magana a mutane sai ka ji sun yi jawabi sai su ce shi dama alhaji ai mun san shi tun ina karamin shi alhaji bai taɓa yin ƙarya ba amma in baka da naira komai ka faɗa ƙarya ce mace duk kaunar da take ma kai kokari ka nemo naka a kai kokari ka nemo naira idan ta ganka da naira sai ka gani kauna ta ni idan kuwa baka da naira sai ka gani kaunar ta bani a ni ma da ka gani makaho matan zamani na riga na gane halinsu kamar baci bar roje ko Maryam Umar Ali in suka ganni da damman naira ku duba jarin Maryam Umar ko ku fati bar roji kun ga dai makaho ne ni in na ce ina kaunar su saboda damman naira sai su durkusa a gabana sai su ce to malam ai mutum ba zai ki mutum ba tunda kana kauna ta ni ma kuna kaunar ka shi aure babu haram har ma ka ji tai wa'azinta sai ta ce kai malam ai Allah ne ka kuma ni ma Allah ya yi ni da kai ai ba bambanci idan na ce yarinya kin san ma bi ido a gare ni sai ta ce kai malam dan Allah manta da makanta manta da makanta ma zai idan ma mai suka fi ka ga ka dan siririn yaro kuma ga ka da gawan fuska kuma ga ka da damman naira dan Allah manta da makanta amma in bani da naira ko da mummuna ce in na ce ina kaunata sai ta koma gefe ta ce la ilaha illallah yanzu ka dubi ka mata ka ce ni ce matarka ko babu maza a garin nan ni mai zan da makaho yaya zan yi na auri makaho ai ko matarka ta aure sai da kudin ka take kaunarka in ta ganka da naira rannan sai ka ji sabon suna sai ka ji ta kira ka da hore ko kuwa ta ce maka dala ai kuma nan baka san komai ba har ma ta kira ka sharifi in ka kama zigar ta ka koni wai matar ka ta aure idan ta ganka da naira sai ta ce hajji baitullahi idan kuma baka da naira sai ta kira ka da gautar lani a sama ɗari biyar ku hadiza a bayanin naira ɗari biyu ita ce safarau ka san safarau mai sa ka mai da arnai malam dan ka gan shi da naira sai ka durkusa a gabansa ka dinga ce masa